Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 'Yan siyasa dai na Najeriya kun ji kunya. 'Yan siyasa na Najeriya kun ji kunya. Manyan sarakuna da miyagun malaman addini wallahi an ji kunya dai. An ji kunya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina fatan alkhairi wa kowa da yake wannan kafa mai albarka. Now, abu mai muhimmanci shine yanzu ya bayyana mana cewa zalunci, rashin adalci, duk bala'in da muka tsinci kanmu a ciki ya bayyana mana cewa wannan shagon wasu ne. A nan wasu suke samun abin da da su ci, a nan wasu suke samun abin da da su sha. An ba abun kunya ba. Yanzu fa maganan da muke yi shine Ibrahim Traore, shugaban ƙasan Burkina Faso, yanzu ya zo fawa ne a shekaran 2022. Yanzu kawai za mu ce 2023 da 4 yanzu ana biyar, duka abin da ya yi fa bai kai shekara 3 ba, shekara 2 ne da motsi. Ya mayar da karatu gaba ɗaya kyauta a Burkina Faso. Hidimar lafiya ya koma kyauta a Burkina Faso. Kowane shekara ana yunkurin yin titi kilomita 5,000. Ya biya bashin ƙasan gabaki ɗaya yanzu haka da muke magana. Ya yi increasing GDP ɗin Burkina Faso daga 18.8 billion ya maida ta kusan 22.2 billion a ɗan ƙaramin lokaci fa. Ya gina manya-manyan gidaje irin standard ɗin ginin Ingila, long story building, gidajen sama masu tsawo da a zuba talakawa su zauna rayuwansu cikin mutunci. Ya gina manyan kamfanonin tumatir guda 2 a cikin ƙasan. Ya ƙara gina wata kamfani na auduga a cikin ƙasan. Ya sai tractor ya raba wa manoma saboda a yi commercial farming, ƙasan ta samu tana ciyar da kanta. Sauran surplus ɗin kuma a sayar da shi a international market. Wannan fa muna gaya muku duk wannan ya cimma abun ne a ƙasa da shekara 2. Amma wa'innan azzaluman da muke tare da su yau a cikin Najeriya shekaransu wai 26, wai suna mulkin demokuraɗiyya a cikin Najeriya. Amma mu bayan wa'innan miyagun fa wuta ta gagare mu, ballantana hanya, ballantana makarantu, ballantana asibitoci, ballantana jin daɗin rayuwan 'yan ƙasa. Dan yanzu a Burkina Faso duk ɗalibai ana ba su salari, kowa ya ci dai daga arzikin ƙasan. Ya mayar da salarin civil servant, normal ma'aikatan gwamnati su ne albashinsu ya koma kashi 50 cikin 100. Manyan 'yan siyasan ƙasan kuma albashinsu ya zama kashi 30 cikin 100. Duk wannan ya cimma su ne fa a ƙasa da tenuwa ɗaya ta demokuraɗiyya a Najeriya shekara 4. Ya cimma wannan. Muna zaune a cikin Najeriya a haka. Muna kallon wa'innan mutanen suna mana abin da suka ga dama, kuma daga ƙarshe su ci mana mutunci, masu nuna mana taimakonmu suke yi. Wa'innan miyagu, in Allah ya yarda sai faɗinku ya zo mun gan shi a cikin idonmu a tarihi a Najeriya bi izini rabbil izzati. To daga ƙarshe 30 ga watan da muke ciki, 'yan ƙasashe na Afirka da su fito su yi zanga-zanga ta lumana na nuna wa Amerika da Faransa cewa ba ku isa ba. Goyon baya za su bayar wa Ibrahim Traore don cewa yana abin da duk muke bukata a Afirka shi yake yi.
kuma ba a taɓa samun lokacin da baƙaƙe a kaf tarihin duniya suka haɗu suna goyon bayan abu guda ɗaya ba sai wannan lokacin da ake goyon bayan Ibrahim Traore. To yanzu sai muka fara ganin United States of Africa, haɗaɗɗiyan Africa, insha Allahu is possible. Wannan bawan Allah da yake yunkurin canja rayuwan al'umman Burkina Faso da al'umman baƙaƙe na Afirka da na duniya baki ɗaya yake ƙoƙarin nema musu 'yanci, to da a fito a nuna solidarity wa shi, sabili da yadda kuka ga sun shigo sun ci amanan mu, sun kashe Thomas Sankara, sun kashe irin su Gaddafi, sun kashe irin su General Sani Abacha, su irin su General Murtala Muhammad, wa'inda suke neman ci gaban al'ummansu. To haka suke shigowa su karkashe. To wannan time din ya kamata a ce enough is enough, ya isa mu ma a bar mu ci gaba. Wannan yana da matuƙar muhimmanci al'ummanmu su fito su nuna goyon bayansu wa wannan bawan Allah da yake nema mana 'yanci a faɗin duniya baki ɗaya. Allah Ubangiji ya ba mu daman fitowa mu nuna solidaritinmu, Allah Ubangiji ya ba mu daman kafewa akan wannan tsari ta gwagwarmaya. Kuma wa'innan 'yan siyasa na Najeriya kun ji kunya. Wallahi kun ji kunya, mu dai kun ji kunya, ba abin da za ku gaya mana sama da shekara 20 da wani abu kuna kawo excuses, ku yi budget ku sace kudin, ku yi budget ku sace kudin, ku kawo mutane masifu kala-kala ku sace kudi, ku dai ku ci kudi. Bi izinin rabbil izzati fadin ku ya zo insha Allahu around the corner. Haza bisalam.